Salam, yana da jinjirin shekara ne sai hankalin ta tashi tana ganin ko mutuwa ne yasa sun sai sun kazo suna figan namu sai ta kwaso da gudu abinda za su zo ta iske yayi shuru shure saboda kishi ruwa har ga ruwa ya fara bubburowa wannan ruwa shine zamzam to shine take ta cewa zamzam zamzam ita ta sami shi wannan suna tattaruna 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 to masu tafiya fitau shi sune waɗanda suka fito Sham asalin mutanen Yemen sune asalin Larabawa daga mutanen Adawa ne asalin Larabawa kenan suna fito shi wurin ba ruwa amma suna hukka su saya su yi kwana gari ya bai da sun ka zo suka sauka wurin suka ga ai ga ruwa yanzu ita ne mai ruwa ana ba ta abinci tana ba da ruwa to shine sababin garin Makka ya fara zama gari domin samun ruwa jaziratul Arab wahala gare shi inda aka samu ruwa sai waɗanda ke nisa da ruwa su komo su zo su kafa abin gangansu bukansu a wurin da suna zama sababin a gina Makka kenan a takaice annabi Isma'ila alaihi salatu wassalam a cikin jikokin shi ne aka samu wanda aka ce mishi Adnan a cikin jikokin Adnan ne akwai Quraysh shi Quraysh shi ne ya haifi Hashim a cikin ƴaƴan Hashim ne akwai Abdul Muttalib shi ya haifi Abdullahi shi ya fi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullahi shi ne wanda ya fi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma na son karanta muku na sama annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan shi baki daya har zuwa annabi Adam alaihi salatu wasallam sa'an nan wuce lakin ya tabbata cikin hadisi sahihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga inda yake kira sunan shi in ya kai wurin na saya amma sauran wayan da malamai suka wuce na wuce kuma amma na ga muku wannan shi ne abinda muka karanta a cikin littattafai amma manzo Allah ya kai Adnan yana sayawa wurin nan ya ce kazzaban da sabon kazzaban da sabon shi ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'aifin shi sunan shi Abdullahi wanda ya haifi Abdullahi sunan shi Shaibatul Hamdi ya shahara suna Abdul Muttalib Abdul Muttalib da ne na Hashim Hashim sunan shi Amr Amr wanda ya haife shi sunan shi Abdul Manaf sunan shi sosai Al-Mughira shi Abdul Manaf da ne na Kusayyi sunan shi sosai Zaid Kusayyi da ne na Kilab sunan shi sosai Murrata yana daga cikin sunan kakai shi kuma ana kiran shi da Kilab saboda yana da karuka da yawa a wannan lokaci kuma aiki shi ne ya fita farauta ya je kamo naman daji wanda samun naman daji na da wuya don rakuma ake ci wurin nan da awaki da raguna shi kuma ya je farauta ya je kamo naman daji idan al'adun sun zo kuma yana ba su kyauta saboda shi aka yi mishi lakabi da sunan Kilab wai mai karnukan nan saboda aka kira shi Kilab sannan shi kuma mahaifin shi shine Murrata shi Murrata da ne na Ka'ab sunan baban shi Lu'ayi sunan baban shi Galib sunan baban shi Fihir sunan baban shi Malik sunan baban shi Nadir sunan mahaifin shi Kinana shi ma dan Uzaimata shi ma dan Mudirkata to Mudirkata shi ma sunan shi Amir kamar sunan Kilab Mudirkata da ne na Ilyas shi ma da ne na Mudar da ne na Nizar shi ne da na Ma'ad ubansu shi ne Adnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ya tashi kira sunan kakannin shi in ya kai kan Adnan wurin yake sayawa malumin tarihi sun ce Adnan sunan ma'aifin shi Udad shi ma ubansu sunan shi Mukawwim shi ma ma'aifin shi sunan shi Nahur shi ma mahaifin shi sunan shi Tayyirahu shi ma mahaifin shi sunan shi Ya Araba su ma Ibnu Yashhaba ko Yashjaba sunan shi baban shi Nabit to Nabit da ne na annabi Isma'ila alaihi salatu wassalam annabi Isma'il mahaifin shi shine annabi Ibrahima Halilullahi alaihi salatu wassalam sunan uban shi Tarihu sunan mahaifin Tarihu Nahur sunan mahaifin Nahur Saru shi ma sunan uban shi Ra'uwa sunan mahaifin shi Falihu
sunan uban shi Aiba, sunan mahaifin shi Shalihu, shi ma sunan mahaifin shi Fa'ashazu, to sunan mahaifin Fa'ashazu Samu, Samu sunan baban shi Nuhu alayhi salatu wassalam. Annabi Nuhu sunan uban shi Lamaku, sunan mahaifin Lamaku Mutawashshalu, sunan uban shi Ahanun, Ahanun sunan uban shi Annabi Idrisa alayhi salatu wassalam. Shi kuma Annabi Idris alayhi salatu wassalam uban shi Yaradu, sunan mahaifin shi Muhayyilu, sunan baban shi Kurainu, to sunan uban shi Yakshanu, sa'an da shi su dan Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Wanga shine sunan da ke da aka tara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun kasancewar shi Muhammadu Rasulullah hali zuwa Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Ka sani duniya baki daya ba mutum guda da ke da wanga suna, ba mahallaci Allah guda daya wanda yake da wanga tarihi. Duk wanda zaka same shi da irin wanga tarihi sai wanda yake da kaka a cikin kakanni Annabi Adam, Annabi Muhammad ka. Idan yana da kaka a cikin kakanni Annabi sallallahu alaihi wasallam, to daga wannan an iya jawo su a karasa gaba. Amma in dai ba wannan ba, ba wanda zaka samu sunan shi dan wani dan wani dan wani har Annabi Adam alayhi salatu wassalam, shi Annabi Muhammad to Abdul Muttalib, shi Annabi Isma'il ya zo cikin hadisi sahihi kamar yadda ya zo cikin Al-Qur'ani mai girma, an yi niyyar a yanka shi. Wannan magana ne a cikin suratu Safat. Sababin a yanka shi Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da ya haifi da Annabi Isma'il, sai hankalin shi da zuciyar shi da tunanin shi duka yana ta yadda dan ya zama yana matukar kaunar shi. Sababin ma a sallame su a bar su komo Fahalala kenan, shi ne Makka yanzu. Ai mun gane ku, to Allah madaukaki sarki kuma wata zallahu Ibrahim halila, Allah ya mai da Annabi Ibrahim ya zama madadayi, Allah kishi gare shi, mai so cikin zuciyar bawan shi ga akwai kaunar wani kuma. Ya ce mutumin fa yanzu hankalin shi ba ya koma kan da. To shi kenan a yanka shi gaba da a kariya, magana ta gane. Shi ne fadi Annabi Ibrahim in yi ra'a filmanami an yi azbauka fun zurma za ta ra, ya ce na yi magani a cikin mafarki cewa ina yanka ka yakin Isma'il. To ba mene ne jawabi, domin so uku Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yana yin wannan ruya, in ya tashi ce a'udhu billahi, in ya kwanta abin ya zo, in ya kwanta ya zo, kuma su mafarkin annabawa ba yi. Saboda gaskata wannan sai ya tashi ya ce to ga labari daga Allah, ya ce duk abin da Allah ya ce bismillah ni ma na yarda. To Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya dauki niyya zai cika alkawari da umarni na Ubangiji zai yanka Isma'il. Isma'il ya yarda a yanka shi tunda Allah ya ce a yanka shi. To shi ne aka fita da shi kar wai idon uwa ya gani don tausayi, sai Annabi Isma'il aka kama hanya aka je Mina. Sababin yanka Mina kenan idan arazai sun je haji. Amina ne aka je aka tanke huskar Annabi Isma'il alayhi salatu wassalam, aka kifar da shi kasa, an ga kawo wuka. A lokacin da za a tafi bisa kan hanya, shi ne shi ɗaya ya bayyana Annabi Isma'il alayhi salatu wassalam, ya ce babanka karkame shi, ya kaɓe shi za a je yanka ka. Sai ya ɗauki dusi ya jefe shi, ya ce da anan ne ina ruwanka, iya yanka ni ma shi ya haife ni, Allah ya ba shi umarni. Saboda shi mun yi hajji muna jifa a farko. Ya je yawa Annabi Ibrahim waswasi, abin nan ba mamalki ne na shaidani, don ya zo cikin sifar mutum, ya ce ai kai ne shaidani, kai da za ka hana ni yin abin da Allah ya sa ni, sai ya ɗauki dusar ya jefe shi. Shi ne dusin nan na biyu inda aka jefe shi. Sa'an nan ya tashi ya je ya yi mahajar waswasi, ina danki Isma'il, wai shi da baban shi sun fita, wai kin san inda suka je, wai sun fita irin yadda suka saba, ya ce a yau Isma'il bai komowa. Inda aka fita da shi da yanka shi za a je a yi. Maza kirke su, to ka san a tafiya na uwa sai ta tashi da gudu a kan hanya sai ta tsaya kai, in ma ya je ya yanka shi shine uban shi Annabi Allah da yanda Allah yake so kenan. Wannan nalan ne ya ta ɗauki dushi sai ta jefe shi Jamaratul Akaba, inda ake jifan Jamaratul Akaba. Saboda shi kaga duwatsun nan a hanyar Mina guda uku. To an je an kai, shi Allah abin da yake so ya ga gaskiya cikin zuciyarka, magana ya kare. Ko da baka iya ka aikata abin ba zai baka ladan abin, ya ga gaskiya cikin zuciyar. Annabi Isma'il an tanke shi ya yarda, Ibrahim ya yarda zai yanka nan, ya doko wuka ya dubiya kan keya wuka yake yankawa, ya goga wuka yake yankawa,
yalla ki wukan ni nan ka wara wukan ka ya ga balle tal ba wukan ne bacci ba akwai ne wani abin da ke faruwa shikenan sai ce Allah na roke ka kuma ga ni gaba gare ka ka bani umarni iyanka dana nayi ni zan yanka sai ya dibiye wannan wuka wuka yake yanka nan take ne sai ya ji kira daga sama ya Ibrahim kan saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil musa Allah Ibrahim ka gaskata alƙawarin nan ruyan nan da kai a cikin farki ka gaskata shi don haka muke saka wa mutanen kirki amma wanga dana ka mun farshe shi da rago daga aljanna malaika jibril ya karɓo rago aka yanka maimakon annabi isma'ila alayhi salatu wassalam don haka annabi muhammad yana faɗa cikin hadisi sahihi ana ibnu zabihaini ni dane na mutane biyu da aka yi niyyar a yanka su na farko su shine annabi isma'ila alayhi salatu wassalam na biyu shine abdullahi ma'aifin annabi muhammad bayan annabi isma'il ya wuce annabi ibrahim ya bar duniya waɗanda suka rayu wurin nan sun rayu bisa kan addini ne na tauhidi ba su da wani addini shi addini annabi ibrahim alayhi salatu wassalam a jaziratul arab baki daya allah ya bar annabi ibrahim ya gina kaba ya ba shi umarni da ya yi kiran mutane zuwa ibada a wannan wuri annabi ibrahim ya ce cikin dajin ga ubangiji ina murya na zai kai allah ya ce alaikal azan wa minni albalag kai dai ka kira amma a gaya wa mutane wuri na yake to shi ne ya zama masha Allah ubangiji madaukaki sarki ya ce alaikal balag wa minni azan ainihin isar da wannan sako a gare ka kai annabi ibrahim yake kira wurin ka yake amma isar da sako a wuri na yake ji Allah madaukaki sarki to sai annabi ibrahim ya je ya hau dusin nan na arfa ya saya ya kira ayyuhan nas inna allah bana baitan fahajju allah ya gina gida maza maza ku kawo babannin gida ziyara to duk mutumin duniya inda yake duka rannan ya ji wannan magana duk alhajin da ya tafi makka tun ba a haife shi ba yana cikin alamun zarra wannan magana ya shiga kunne shi waɗanda muka an samu muka tafi hajjin nan ku da kuka ki zuwan nan watakila ba ku an samu yadda amma wani dai ma wani ya kai ka zuwa hajji amma kuma watakila don baka an samu ba shi yasa abin ya kirba wanda ya san ya ansa cikin ku ga hajji fa wallahi yana yin sada Allah madaukakin sarki fa ya gaya mana harshen annabi muhammad wani mai wayo kenan je ke da shi can Allah madaukakin sarki ya gaya mana fa harshen annabi muhammad ku tashi ku tafi ku yi hajji tun lokacin da za a hana bai kai ba nasu ya mutane sun tafi 1199 ko 1900 nawa to yanzu fa 3000 plus in kuka yi wasa na siya 7000 in kaga sadan shi yanzu wallahi da na siya magana ya kare kenan wani dai wani na shekara uku ma bai kai ka hajji na jisiya ya kai ka bawan Allah tashi ka tafi shi kenan kowa da kowa ya amsa to wannan wuri annabi isma'il alayhi salatu wasalam ya raya shi da kyakkyawan halaye irin nashi dukkan mutanen makka lokacin nan ibada suke tauhidi suke yi talbiyyansu na wannan lokaci da na yanzu duka iri guda ne na labbaika allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka akwai wani babba cikin da aka yi zamanin Qurayshawa wanda shi ne farko wanda ya fara kawo turu makka ana ce da shi amru ibn al-hayy to shi ya kara ma talbiya la sharika laka illa sharikun huwa laka shi ne wanda ya tafi wuraren kasashen waje ya je gana bautan gumaka ya ce wai su ba shi guda shi ma ya zo ya ta bauta domin suna bauta wa Allah a gidan shi amma ba su ganin shi ubangiji kuna ku allolin kuna gani to shi ne suka ba shi uban farkon gunki da aka fawo aka fara kawowa aka zo aka sa kaba kenan daga baya ya doko nahira ya zo ya sa ciki nahira sunan gunki ne asalinta sunan wani mace ne suka yi jira kaba ita da mijinta Allah ya mayar su duwatsu aka doke su aka ajiye bisa kan Safa da Marwa domin su zama ibira ga dukkan mutumin da zai zo wurin ya zo ya miya gunki aiki to shi da lamari ya zo ya kai kanshi shi ya doko su ya zo ya sa su cikin ainihin kaba aka kuma zama ana bautar su don haka yanzu aka sa madiyanka nahira muke yi kefi wata mace ne da ta yi jira kaba Allah ya mayar ta dushi wannan shi ne sunan diyarka wannan shine duk sunan da yanka Aisha ba ta ishe ka ba Adija bai ishe ka ba sunan manka bai ishe ka ba sunan manyan mata mutane Allah mutane ke duk ba su ishe ka ba sai sunan gunki ko sunan wanda ta yi jira kamar da ta dusi shine sunan da yanka
wannan lamari ne Allah da mun samu magana kai batun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da ke gaban mu to shine a lokacin daga baya aka zo aka kawo mutanen hari yayin da suka fara motan gumaka wayanda suka wini su abin ya kai su she ruwan zanzam suka like ruwan zanzam suka sa zuwa su ciki suka bari ya bace fas yanzu ma an rasa ina ruwan zanzam yake hal aka zo zamanin Abdul Muttalib ma'afi annabi ma'afi Abdullahi kaka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne yayi ruya a cikin ruyan ana ce mishi ikifar tiba tashi ka tone wani abu mai sarki ne ya farka yayi tunani ai me kenan ya koma ya kwance shi an jima aka sake tare shi aka rufe shi mai na biyu ya koma ya kwance shi rana na uku an ka tare shi aka ce da shi ikfar zamzam tashi ka tona zamzam to sun san zamzam don su da labari amma ina yake ina rijiyan yake jikin kaba ba su sani ba ya riga ya bace sai ya ce ina zamzam duka cikin mafarki fa ina ni ina zamzam ai ban san inda yake ba sai mai magana a cikin mafarki ya ce da shi inda an kaka yake cin wayansu jini wanda aka yanka wani dabba har jini ya je kai karshen shi kusa da karyatun namli akwai tururuwa tana da gida kusa da wannan wuri nan zanzam yake duka cikin mafarki to sai ya tashi da ya farka da safe sai ya kama hanya zuwa kama sai ya zo yana yawo yana dube-dube ina zai ga karyatun namal inda tururuwa ta yi gida ta yi buka irin kasar sunan ai mun san yadda suke yi sai ya zo ya gani ya ce to ba wani alama da ga kuma zuwa an jima sai wayan suna su yi maguma kayan ka sun ka zo da rakumi suka zo suka yanka sai jini ya rinka gangarowa ya rinka gangarowa har ya zo kusa da inda karyatun namalin nan da ya gani sai ya ce ga alama na biyu to amma dai ya tashi ya koma yana kallon abin mamaki an ji ba shiga a kaka ta sauka tana cin jinin nan sai ya ce wanga isharar zanzam nake shi Abdul Muttalib ma'afi annabi Muhammad a lokacin da guda ɗaya gare shi da ya haifa namiji to makka ko tabi'an larabawa kowa na so a za a kawo wani abin gwaninta a ce gidansu ne kadai shi yasa bai gaya wa kowa ba kuma wurin ruwa wahala gare shi sai an yi tafiya mai nisa a kawo ruwa kuma ga alazai don shi masu sikaya wayanda ke zuwa jibin ruwa wani wuri su ba alazai ruwa wannan ma kokowar darajar ake yi to balle kai da Allah zai sa ka tone zanzan ruwa bakin kawo gaba da ai ba magana to shi kenan sai ya je ya doko kayan tona sai ya zo da dan shi namiji ya ce ka zo ka abin nan ka tsaya kusa da ni dukkan wanda ke zuwa kusa da kai idan mutum ya zo kusa da ni zai hana ni domin abin da zan yi ga na san Qurayshawa ba su yarda su gana tona rami jikin kaba amma duk wanda ya zo kai da kika tanka kowa ka ture shi shi kenan sai ya zo ya doki pinkas ya fara yana cikawa yana cika suna zaune ne suna kallo kuma babban mutum ne a cikinsu ai in ma wani aiki ne bai sa yara su yi wani abu ake yi kusa da kaba ba a gaya musu suna dai kallo su kamar idon shi ya yi ja gashi ya yi zufa amma yana da himma yana yi bai daina ba sai sun ka taso wai me kake yi nan ganga ya ce ku kyale ni da haka na wai ba mu yadda ka tone rami jikin kaba ya ce ba rami nake tonewa to me kake yi ya ce shi kuma bai fari to shi dai ka bari to shi wanga dana shi yana nan yana ture su a zo a jari ganshi ya fadi ya tashi ya yi mai cikin samun dama da ya buga su guda sai ya buga alamar siminti ka san an yi rijiya ana sa zuwa su a kewaye bakin nan eh sai ya buga alamar wani abu kamar wannan sai ya kabbara ya ce zamzam da karfi Allahu akbar wajadtu zamzam Allahu akbar a na samu zamzam na samu zamzam kowa ya gyara ya ce zamzam wani girma ke ga cikin mu za ka lokaci kowa da irin wanga ai iya nan gane zanzan ya ce nan gane zanzan ya so mutuwar ya bada hannun shi shi ga bakin duwatsun nan kuwa shi ga duwatsun da aka sa ciki aka liki wannan rijiyar nan da shi ya fara cirewa da ya ɗauki dusi guda uku na gudu sai ruwa ya fito kuka ce bai mu ba mu yadda zanzan ga mu da kai muka tuni ba mu yadda har abada ya ce shi kuma bai yadda abin ya zama musu rigima to lokacin idan jayayya ya zo balar da bawu ya fitar da takobi ba ya yi maka wuka
masala kai haka sai a koma a kai darun naduwa wurin ake zama a tattauna a nemi solution in abin ya gagarfa zai zama yaki gidan ga gidan ga kenan suka ce to shikenan yanzu abin da za a yi mu je wurin ka'inatu bani sa'ad irgima ya kai suna da wata boka wurin ta ake zuwa ta yanke musu hukunci mu je ta yanke mana hukunci aka kama hanya hanyar Madina ne da aka zo aka kai Dejej sai Allah madauki sarki a cikin ikon shi masana sahara ne amma rannan suka bace suka yi yawo suka yi yawo suka yanzu ba su san ina hanyar maka ina ma inda kuma za su ba har guzurin su ya kare ruwan su ya kare abincin su ya kare yanzu sun rasa inda gagajiya suka gane nan ga ba wani abu sauran mutuwa mutuwa kawai muke jira to shi suka doki shawara yanzu ga muna jiran mutuwa abin da za a yi kawai ku bar mu tashi kowa ya tattauna kabari mu je yana kabari wanda ya fara mutuwa cikin mu bisa shi wanda ya fara mutuwa a bisa shi ko da ya sauran last one shi ba bisa shi ba da dai a ce mu duka gawan mu na waje fili je gara dai a ce guda kare ne to shi ke da shi inda ya koma zai tura kabari shi ruwa ya fita wurin shi ke da shi Allah ya bubu gamai da ruwa a wurin na rijiya suka ce Allah da ya baka ruwa cikin dejejin ga shi ya baka zamzam kayan kanin barwaka to wannan ruwa shi ne abinda suka tibi to sai angulu da menene da sun ga alamar ruwa sai su zo suna yawon wani to masu tafiya da suka ga alamar wurare ana shafaki na angulaye sun san akwai wani wuri da suka zo su suka taimaka musu da guziri suka nuna musu hanya suka koma Makka to sai zamzam ya zama abin shayarwa na dangin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to shi da ya dawo da ya ce wahalar ga inda yana da yara da yawa masu lafiya masu karfi suka iya suka kare shi da duk wahalar ga da bai ba Allah na roke ka idan ka bani yaran maza goma lafiyayyu sai na yanka guda saboda Allah to shi ke nan sai Allah kuma ya bashi haihuwa ya yi ta aifan maza zan gaya mana sunansu wanda yake sune yan uwan uban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haifi yaran mata shida su sun yake nan da su maima da su atifa wayannan mutane Allah madauki sarki da yasa yaran suka kai goma Abdullahi shine na goma yana nan kwana ana kwanaki Abdullahi ya dan girma kadan an fara cin muriyan shi sai yayi ruya tashi ka cika alkawarin ka dan Allah ya baka yara goma kayan ka guda yace shi dan kuma ya kwanta aka ta da shi aka ce sai ka cika alkawarin nan yace shi dan ya kwanta kwana uku ya ce to idan abu ya tabbata mai ruwa iri guda su uku kamar yadda na zamzam ya tabbata to inda ruwa ya tabbata su haka nan kun ga ba mutum mafarki bane kuma umarni na Allah ne ya kamata ya cike wannan alkawari to shi ne ya tashi ya ce to amma dai za shi ya yanka goma amma cikin goma nan wa shi ne na goma ba Abdullahi ba abinda za a yi za a je a yi ƙuri'a ne ƙuri'a tsakanin yaran shi guda goma wanda sunan shi ya fita wannan za a yanka to shi kenan da ya zo ya yi ƙuri'a shi sunan Abdullahi ya fita mahaifin annabi Muhammad shi kuma lokacin da za a yi ƙuri'an cewa yake yi inna ja Abdullahi fa ana ala alkhair in dai Abdullahi ya tsira ni na gode ma Allah duk tsoron taron kowa ya tafi ba komai Abdullahi da shi yake so shi kuma ne sunan shi ya fita sai ya ce wanga ƙuri'a ba daidai ba an ka sake yi sunan Abdullahi ya fita an ka yi na uku sunan Abdullahi ya fita ya ce to shi kenan yanzu babu sauran magana kuma wanda kake so shi Allah yake so don haka ya san da ma zai yanka Abdullahi sabobin za a yanka Abdullahi kenan wanda manzo Allah ya ce ana ibnu zabihaini ni da ne na mutane biyu da aka yi niyyar za a yanka su to kuma ya tashi ya tafi da shi Mina inda aka yi niyyar yanka annabi Isma'ila alayhi salatu wassalam sai Quraishawan Makka baki daya saboda zaman Abdullahi da irin tabi'ar su da sanyin halin su da gisken shi da amanan shi dukkan mutanen Makka ba wanda suke kauna da yake Abdullahi a wannan lokaci suka ce duk garin ga kayan ka kowa amma ban da Abdullahi su ma su yarda ya ce shi ma wannan zai yanka su kuma suka ce ba su yarda abin ya zama musu jayayya sai suka tashi zuwa wurin idan ka'inatu bani sa'ad ita ke raba musu hukunci in magana ya sanin ya kan to da aka je wurin ta sai ta ce eh mace ne aka je wurin ta sai ta ce musu to yanzu garin ku idan wani ya kashe wani
rakumi nawa kuke biyawa diya me so a yafe ku je ku yanka wannan rakumi maimakon Abdullahi me so a samu lafiya. Suka ce rakumi goma ake bayarwa. Sai ya ce shi bai yadda ba, sai dai ya yi ƙuri'a tsakanin rakumin nan da Abdullahi. Idan rakumin sunansu ya fito, ya san Allah na so a yanka rakumin kenan. Amma dai Abdullahi sunan shi fito, ce ya yanka Abdullahi. Shi dai bai yadda ba, shi wanda Allah ya yarda. Wanda shi ne kakan Annabi Muhammad. Sai aka je aka yi ƙuri'a, sai sunan Abdullahi ya fito. Sai ce kuma ni ko Allah Abdullahi yake so, ku kare shi a yanka shi. Suka ce ba su yarda. Aka tambaye ta, tace ku kara rakumi goma. Aka kara suka zama 20, aka yi ƙuri'a sunan Abdullahi ya fito. Aka kara rakumi goma ya zama 30, aka yi ƙuri'a sunan Abdullahi ya fito. Aka kara ƙuri'a suka kai 40, aka yi ta karawa goma goma har suka kai 100, sannan sunan rakumi ya fita. Yace a'a, sunan Abdullahi ya fita sau tara. Sunan rakumi ya fita sau guda. Ku duba kuna cewa a kyale. Sai ya sake yin ƙuri'a kuwa. Sunan rakumi ya fita. Ya sake yin ƙuri'a kuwa. Sunan rakumi ya fita. Ya ce to yanzu na yarda Allah ya zaɓi rakumi goma ya bar ɗaya dari ya bar min Abdullahi. Tun daga ranar diyan mutum ya zama rakumi dari tun wannan lokaci. Haka kuma ya saura a cikin addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko yau ka kashe mutum cikin kuskure, abinda za ka bayar diya ma dangin shi shine rakumi dari har yau a cikin addinin Annabi Muhammadu. Sai dai suna da diyatul mughallaza da sauran wannan masalani na fikihu, wala abu da mun kuma ke. To wannan lokaci sababin sirar Abdullahi kenan. To Abdullahi ya tashi cikin Makka da gaskiya da amana da kyakkyawar tabi'a. Kowa ya san shi da hali mai kyau. Lokacin da ya samu shekara 25 sai hasken Annabi Muhammad a lokaci shi ne ya tasar masa. Goshi shi ya zama yana walƙiya ƙwarai da gaske. Komin duhu in Abdullahi ya fito, ka ce wata ne yanzu ya fito cikin ya cika daren 14 shi. A cikin matan mutanen garin ba wanda za ta ga Abdullahi ba cewar shi take so ba. Tun masu yi kaɗan kaɗan har wayansu suka zo suna fitowa fili fili. Bal wata mata ta ce, hey, zan baka abinda aka farshi ranka da shi. Shi ne zan baka rakumi dari. Ai rakumi dari aka farshi ranka da shi. Zan baka rakumi dari ya so ka aure ni. Abdullahi ya ce ni ban tashi yin aure ba. Ita kuma ta kiya, shi kuma ya kiya. Tana kiyawa yana janyewa. Lamarin da ya kai mishi inda ya kai, ya yi kara ya gaya wa baban shi. Kai shi ne ta tare shi wata rana ta ce na ji. Yanzu na yarda. Aure dai ba ka so ka aure ni. To rakumi dari ka kwana wuri na kwana da ya cika. Only one day. Zan baka rakumi dari. Abdullahi ya kalle ta kurum, ya kalle ta, ya kalle ta. Ya ce ammal haramu farma ma tudunu. Ya ce yanzu kin bar magana aure batun a sadu da kin so guda. Baki san saduwa da mutum haramun bane a cikin addini na. Wallahi da in je in ji na garan mutum, in ji Abdullahi. Ma'aifin Annabi Muhammad. Wallahi da wannan garan mutuwa. To abin da ya yi yawa ne shine uban shi ya ga kamar yanzu abin da ya fi ya zaba ma Abdullahi mata. To shine ya je ya nemo Amina ma'aifiyar Annabi Muhammad. Bintu Wahab ibn Abdul Manaf. Suran ta kenan. Aminatu bintu Wahab ibn Abdul Manaf ya kawo ta aka yi mata aure ita da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Rajab, yana da kwana 15 daidai. Daya ita da Abdullahi aka daura musu aure da Abdullahi a cikin watan Rajab, yana da kwana 15 daidai. A ran nan ne Allah ya kaddara saukan cikin Annabi Muhammad. Ta zamna wata 9 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Ta ce bata taba sanin wahalan ciki ko amai ko ciwo ko nauyi ko gajiya ba. Yanda take rayuwa normally haka take rayuwa. A wannan shekara sarki Abrahata ya yi niyyar ya zo Yerusalem. A lokacin da ya gina wani gida daga Yaman, ya ce wai zai mai da hankalin Larabawa duka rinka zuwa wurin haji kamar yadda ake zuwa Kaaba. Wani balarabin kauye da ya ji wai zai gwada mai gidan shi bai kai komai ba balle a kwamfen shi da Kaaba, sai ya zagaya cikin dare inda ya bayan gari. To shi kuma da ya samu labari daga yamaye, sai ya tada hankali ya bata rai, ya taso da niyyar rusa Kaaba. Ya rusa duk Larabawan da ke kan hanya da suka nemi hana shi,
amma da ya kai makka Allah ya yi ko mishi tayyar alwadi a wannan shekara aka haifi annabi Muhammad a lokacin aiwuwar annabi Isa yana da shekara 500 ruwaya biyu wai da 51 wani ruwaya wai da 71 ala ayyi hal miladi yana da shekara 571